Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci ga labaran duniyar tare da ni Mustapha Muhammad Dangoma a wannan gidan TV namu mai suna Musti Dangoma TV. Labaran za su zo muku yau muna 13 ga watan Almuharram na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Yulin shekara ta 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yanzu kan sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Tun da fari dai za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kaddamar da shirin bayar da bashin karatu wanda gwamnatinsa ta assasa. Shirin bayar da bashin na daga cikin manyan alkawaran da ya dauka gabanin zaɓe, kuma dokar samar da shirin na daga cikin dokoki na farko da shugaban ƙasar ya sanyawa hannu bayan kama mulki. Bashi ne da gwamnati za ta baiwa ɗalibai a manyan makarantu wanda za a biya ba tare da ruwa ba. A tsakiyar wannan mako ne shugaban kasar ya miƙa wa wasu daga cikin waɗanda za su amfana da shirin takardar samun bashin a ɗakin taro na fadar gwamnati da ke Abuja. Shirin, wanda ake kira Nelfon a turance, an fito da shi ne domin taimakawa ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi samun rancen kuɗi domin kammala karatunsu, inda za su biya bayan kammala makaranta, in ji shugaban asusun. Ya kuma bayyana cewa yawan mutanen da suka nemi karɓar bashin ya zuwa yanzu sun zarce 110,000, sannan kuma sama da mutane 160 ne suka ziyarci shafin neman karɓar bashin. To amma har yanzu akwai mutane da dama waɗanda ba su san yadda tsarin ke aiki ba, saboda haka ne muka zo domin warware muku zare da abawa. Yawan bashin da za a baiwa ɗalibi ya danganta ne da yawan kuɗin makaranta da kake biya, kasancewar bashin ba zai je ga aljihun ɗalibi ba. Asusun bayar da bashin karatu zai biya makarantar da kake karatu isassun kuɗaɗe ne da za su isa a bar ɗalibi ya halarci darussa, rubuta jarabawa da sauran abubuwan da suka shafi karatu. Baya ga kuɗin makaranta, asusun bayar da bashin karatun zai kuma biya ɗalibi wasu 'yan kuɗaɗe da zai riƙe a hannu domin samun damar rayuwa a makaranta. Asusun bai sanar da yawan kuɗin da zai baiwa ɗalibi a hannunsa ba, sai dai shugaban asusun ya ce kuɗaɗen a ƙayyade suke. Ga kuma hanyoyin da ake bi domin neman wannan bashin. Na farko, za a ziyarci shafin Nelfund. Na biyu kuma yin rijista a shafin Nelfund ta hanyar shiga wurin da aka rubuta Apply Now. A danna wurin tura buƙatar neman bashi Request for Student Loan domin cike form. Mataki na ƙarshe kuma a cike form ɗin neman bashin sai a tura Submit. A cikin fam ɗin da za a cike zai buƙaci mutum ya cika sunan makarantar da yake da lambar karatu wato matriculation number da kuma ɗora takardun karatu. Da yake ba duk wanda ya nemi karɓar bashin ne ya zama wajibi ya samu ba, asusun Nelfon ya ce zai gudanar da bincike domin gano wanda ya cancanci samun bashin. Ga wasu daga cikin abubuwan da za su iya hana ku samu bashin. Idan ɗalibi ya taɓa karɓar bashin banki bai biya ba, idan ɗalibi ya yi amfani da takardun karatu na bogi, idan an taɓa kama ɗalibi da laifin maguɗin jarrabawa ko kuma an taɓa korar mutum daga makaranta, idan an taɓa kama ɗalibi da laifin zamba ko ƙarya ko shan miyagun ƙwayoyi ko shiga ƙungiyar asiri ko wani babban laifi ko duk wani laifi da ya jibanci rashin gaskiya, idan makarantar da ɗalibi yake ba ta taɓa ɗora bayanan ɗalibanta a shafin asusun bayar da bashin karatu ba, domin waɗannan bayanan su ne za su taimaka wa asusun wajen tantance mai neman bashin. Akwai hanyoyi da dama da ake bi domin biyan bashin. Yana daga cikin aikin asusun bayar da rancen karatu ya rika bibiyar wanda aka baiwa bashin, ya san lokacin da zai gama karatu da aikin yi wa kansa hidima har zuwa samun aiki domin tabbatar da mutum ya fara biya a lokacin da ya dace. Asusun zai haɗa kai da inda kake aiki domin tabbatar da ana cire kuɗin da ya kamata a rika sanyawa a asusun da ya baka bashi. Duk wanda aka baiwa bashin zai fara biya shekara 2 bayan kammala aikin yi wa ƙasa hidima wato NYSC. Za a rinka cire kashi 10 cikin 100 na albashinka ana biya. Idan aikin kanka da kanka kake yi, wato ba a ƙarƙashin wani kake aiki ba, to gwamnati za ta rinka karɓar kashi 10 cikin 100 na yawan ribar da kake samu a duk wata, inda za ka rika kai kuɗin da kanka bankin kwana 60 da zamanka mai sana'ar kai. Za ka miƙa bayanan harkokin kasuwanci ko aikin naka, misali bankinka da wajen da kake zaune da abokan sana'a da waɗanda suke da hannun jari a ciki da kuma sauran bayanai. Idan ka ƙi biyan bashin, za a iya yi maka hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari ko taron naira 500,000 ko kuma a haɗa wa mutum duka biyu. Waɗannan su ne hanyoyin da ake bi domin samun bashin karatu na gwamnatin tarayya. Mu huta lafiya.